Marhaban lale da zuwa tashar 'yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Mun gode. Mai sauraro Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Maciji ne shi kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Adib na kwance a gefen gado yayi nisa cikin tunani. Kawai ya je ihunta. Ai ba sai lokacin da ya zabura da mugun sauri yayi toilet din ba. Yana zuwa ya bude kofar da sauri ya danna kansa ciki. Kicibis suka yi da fatta a bakin kofar tayo gunsa da gudu tana kuka. Wani irin buga kirjin Adib yayi kansa ya hau juyawa sakamakon ganin da yi wa fatta haka zurdinta ba kaya. Tunda yake a rayuwarsa yau ya taba ganin mace da ta fara girma haka ba kaya a gabansa. Cikin hanzari ya juya bayansa yana mai dafi kirjinsa da ke barazanar fashewa. Inna lillahi ya faɗa cikin sassarfa lokacin da ya ji Fattu ta kankame shi tana kuka. Sosai shi ma jikinsa ya hau rawa kamar ɗan mazari. Cikin ran murya yake faɗin libmi. Yana kasa nutsuwa yi mata magana. Fattu kuwa ban da raba abin da jikinta ke yi. Wanda wace irin masifa ce haka wani irin gida ya kawo ta za a cinye ta a sama. Rutsa idanun Adib yayi da mugun ƙarfi yana ambatar sunan Allah. Ya ɗauki kusan minti 2 cikin halin ruɗewa da rawar jiki. Gaba ɗaya jikinsa ya yi wani iri kafin ya yi ƙarfin halin sanya hannunsa da ke rawa ya fusko ta daga bayansa tare da tura ta can gefe guda. Yana mai sauke numfashi cikin sauri. Kawar da kansa ya daga gare ta yana mai cewa ki sa zani ki rufe jikinki filis. Fattu kuwa cikin rawar jiki ta ƙara matsuwa gare shi sam ta manta da batun wasu kaya. Don Allah ka fitar da ni daga nan. Ni gurin babba zani. Ta faɗa cikin kuka. Ki sa zani na ce miki. Ya rika mata tsara da ta ƙara hargitsa ta. Tsakunna ta yi tare da ƙanƙame jikinta tana kuka. Ni ka kai ni gurin baffa na don Allah ka mai da ni gurin baffa. Abin da take faɗi kenan cikin kuka da rawar jiki. Gaba ɗaya ta gama tsorata. Zanna ta Adib ya ce ya yi mu cikin lalube don ko gani ba ta yi sosai. Yana zuwa ya lulluɓa mata. Sannan ya fice daga bayan. Da ƙyar ya ƙarasa kan gado yana zuwa ya faɗa kan gadon tare da dukunkune jikinsa yana rawar sanyi. Ba abin da yake gani cikin idanuwansa face hoton suwar Fattu. Ya salam ya Allah safe. Adib ya faɗa a hankali yana miƙe take masa wani irin ciwo na lokaci guda. Fattu kuwa tana jin fitarsa da sauri ita ma ta fito tana kuka. Jikin madubi ta je ta tsaya tana kallon yadda ya faɗa kan gadon tare da dunkulewa yana rawar sanyi. Cikin ranta take rayawa ko dai bai da lafiya ne ko shi ma zazzaɓin yake yi. Gani idan ta tsaya zancen zuci sai ta shekara a gurin. Gashi bata yi sallah ba. Daga cikin tsoro da fargaba ta fara taka zuwa jikin gadon. Tana zuwa ta tsaya tare da sanya bayan hannunta ta share hawayen da su lalu daga cikin idanuwanta. Cikin sanyin murya ta ce, Hamma zan yi sallah. Ta faɗa kanta a ƙasa. Yana jin ta yi shiru abinsa yana ci gaba da jin yadda matarsa ke masa ciwo tana ƙullewa. A hankali yake karanto addu'o'i cikin ransa fatansa kawai dina jin wannan azabar da kuma yanayin da ke bibiyar ilahirin jikinsa. Kusan minti 5 Fattu na tsaye kanta a ƙasa. Jifa-jifa tana share hawayen da ke zubowa daga cikin idanuwanta. A ranta kuwa cewa take yi. Wannan Hamman wallahi bai da kirki. San bakin su daya da maciji na ba. Dubi yadda ne masa magana ya wani share ni. Shi kuwa Adib yana kwance ne yana ci gaba da ambatan sunan Allah. Har ya samu mara ta kafa masa. Sai wani ubangin gumi da ke kawo masa a goshinsa. Da sanyin AC da ke ɗakin hotel ɗin. A hankali yake sauke ajiyar zuciya yana ɗan lumshe idanuwansa. Kafin ya tashi zaune yana mai dafi da kansa. Gani ya tashi zaune sa Fattu ɗan ja da baya. Dan ita tsoronsa ma take ji yanzu don wallahi da gani masifaffe ne. Kallon gefen ta yi ba tare da ya kalle ta kai tsaye ba. Sannan ɗan ja tsaki yana mai yamutsa fuska da turo baki kamar wani mace. Sannan ya miƙe ya shiga bayan. Ruwan wanka ya haɗa mata cikin bucket don ya san ba iya shiga cikin kwamin wannan za ta yi ba. Sannan ya ɗauki soso da sabulu ya ajiye mata. Ya rasa matsa mata makilin a cikin sabon brush. Sannan ya ɗan leƙa cikin ɗakin. Tana tsaye kamar gunki har lokacin share hawaye take yi. Limshi ido yana mai cewa wannan fita cika kuka. Kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, zo. Ya faɗa kamar baya so. Ba dan Allah ya sa Fattu mai saurin ji bace da ba za ta ji me yace ba. A hankali take takowa cikin yanayi na tsoro. Dan dai tana tsoron masifarsa ne da ba abin da za ta koma a wannan ɗakin. Da ake ruwan jini. Shiga ta tare da tsayawa tana kallon sa jikin sink. Ya matsa tare da miƙa mata brush ɗin yana mai cewa, Oya, wash your mouth. Shiru Fattu tana kallon sa tare da kallon brush ɗin da ta karɓa daga hannunsa. Kallon ta ya shi ma fuska ɗaure ce wanke baki. Ya faɗa cikin ƙosawa yana jinjina ƙauyenci irin na Fattu. Wai ko brush bata sani ba.
Ita kwafar ta kallon su ta yi tare da kallon brush ɗin. Cikin ran ta ce, ikon Allah, suna da wannan abin suke wanke baki? Mu kuwa sai dai gawayi da gishiri. Ƙara kallon su ta yi suka haɗa ido da sauri kowa ya kawar da kansa. Cikin shagwaɓa da Fattun bata san tana da ita ba ta ce, Hamma, ni ban iya wanke baki da wannan ba. Ta faɗa tana miƙa masa brush ɗin. Wani yare ya ji a jikinsa saboda salon yadda ta yi maganar. Sai ya kamar da gangan take wani abu. Harara ya sallah mata kafin ya karɓi brush ɗin ya ce, Open your mouth. Wurin Fattun ta yi gina kallon sa ba tare da ta buɗe bakin ba. Rutsa ido ya cikin ciwon rai ya ce, Ha! Ya faɗa yana buɗe ɗan madaidaicin bakinsa. Buɗe nata bakin ta kamar yadda ta ga yayi, wanda yake nan ɗan mutsitsi kamar gidan tsutsa. Haƙorin ta farare tas da su a jerar yaras. Masha Allah. Adib ya faɗa cikin ran shi bai tare da ya sani ya furta ba. Sai da ya faɗa kafin ya ankare kallon Fattu. Yayi suka haɗa ido. Hara ya watsa mata yana mai cewa, Kar ki cinye da wannan lulu ice ɗin naki. Adib ya faɗa yana mai sanya brush ɗin cikin bakin Fattu. A hankali yake wanke mata haƙoran nata masu kyau da ɗaukar hankali. Yana wankewa yana kallon fuskar ta. Ita kuwa ta rufe idanuwanta ƙam. Wani iri take ji bakin nata gashi abin da shegen zaƙi. Anya ko ba abin sha bane ya manta ci na wanke baki ne? Ai kuwa wallahi sai ta ɗan sha ta ji ya daɗin sa yake. Adib bai ankare ba kawai ya ga ta tattara. Kumfar bakin ta haɗe kot. Zaro ido ya tare da buɗe baki cike da mamaki ya ce what? Ki shanye kumfar? Oh my god. Ya faɗa yana zare brush ɗin daga bakinta. Oya, fito da shi. Ya faɗa yana zare mata idanu. Shugabar da fuska fatta yi kafin ta ce, ai na shanye, zaƙi gare shi. Ta faɗa tana mai sunkuyar da kanta. Yin zakai kawai Adib ya yi bai ce komai ba. Ya kunna famfo ya ce ta tara ta kusure bakin. Hannu da suka ta tara ruwan sannan ta kusure bakinta. Wani fayar ta ji bakin nata yayi. Sosai ta ji ya yi mata daɗi ga ƙamshin strawberry da bakin ke yi. Nuna mata ruwan wanka ya ce ta yi wanka. Yanzu ta fito yana jiranta. Kai ta ɗaga masa tana nufar gurin da bucket ɗin yake ajiye. Har ya kama handle ɗin ƙofar sai kuma ya juya ya ce, Ki yi alwala a nan. Yana faɗa ya nuna mata sin tare da ficewa. Zama ya a bakin gado bayan ya fito daga cikin toilet ɗin. Haka kawai ya jinna cikin farin ciki sai murmushi yake yi. Abinda ba al'adar shi bace yawan fara'a. Fatti ko minti 5 bata yi ba sai ga ta fito sanye da kayan da ta cire. Kallon ta Adib ya ce, Ina kayan da na baki? Mika masa ledar ta yi tana mai cewa, Ba zan iya sawa ba har da ni za su yi. Kallon leda ya sanne ya kalli ta karɓa tare da buɗewa ya zuzzuke. Dogon riga baƙa ce mai ɗan faɗi sai ɗan kwalin rigar shi ma baƙi. Kuma yana da girma. Wai amma su ne ba za ta iya sakawa ba? Take it. Ya faɗa cikin haɗe fuska. Kallon su ta yi tare da karɓar ledar ba wai ta ci me ya ce ba. Sai da ta ga yana miƙa mata ledar. Wuce ki je ki sa. Ya faɗa ba alamun wasa a fuskarsa. Juyawa ta yi sumi ta koma toilet ɗin. Amma bata rufe ƙofar ba ta yadda da ta ji ɓurum za ta arce. Haka ta cire kayanta ta sanya wannan doguwar rigar. Masha Allah rigar ta yi mata kyau sosai. Sai ta fito gas da ita. Maimakon ta lullube ɗan kwalin sai kawai ta ɗaura a kanta. Sai ta sanya kayanta wanda ta cire cikin leda sabon kayan. Fitowa ta tana tattara rigar don har ga Allah jin take a haraɗe. Ta faɗa tsangalallen zaninta. Tana fitowa Adib ya bi ta da kallo a ransa yana mai yaba irin kyan da ta yi. Amma jibe da yake wani ɗage gira. Hamma a ina zan yi sallar. Ta faɗa tana kallon gefensa. Shiru yana kallon ta kafin ya ce zo nan. Cikin tsoro take takowa har zuwa kusa da shi. Tana fatan kar ya yi mata faɗa irin na ɗazu. Miƙewa ya tare da zarewan ɗan kwalin kanta ya warware shi tare da yi mata rolling. Irin yadda ya ga aminsa da ƙannansa na yi. Masha Allah. A nan da nan Fattun ta fito balarabiyar ta sak. Ta yi kyau sosai da sosai kamar ba Fattu ƴar fillo ba. Ki je can ki sallah. Ya faɗa yana nuna mata kan dadduma da yi sallah shi ma. Bayan ta idar da sallar Adib yana kallon ta, masha Allah, ba wani kuskure cikin sallar tata don tana da ilimin addini sosai. Abinci ya nuna mata ya ce ta yi sauri ta ci za su tafi. Bata wani ci abincin kirki ba don ce ta yi san abincin bai yi mata daɗi ba. Ta fi son tuwo kuma madarar shanu. Shi ma bai wani damu ba don ya ga bata ci abincin sosai ba. Tashi ya ce mata su je. Ya yi gaba tana bin su a baya riƙe da rigarta. Hannu ɗayan kuma tana riƙe da ledar kayanta. Suna fita daga total ɗin kai tsaye wurin masu saida. Waya ya nufa, wata ƙaramar waya ya siya da layi, ba tare da ya tambayi kuɗinsu ba, na ga baya duka kuɗin da ke cikin leda, don dama suna hannunsa, wani riga kawai ya cire daga ledas. Sosai na ga mai sai da wayoyi yana ta murna da godiya, har ƙasa ya durƙusa yana godiya. Haɗa wayar Adib yayin tare da sanya layin kati, ya karɓa wurin mai sai da wayar, aiko da sauri ya ɗauki.
ya ɗauko masa na 500 ya miƙa masa. Wata lamba na ga ya daddanna cikin wayar. Bayan ya gama sanya katin a cikin wayar, magana ya fara cikin harshen Larabci. Bayan an ɗaga wayar daga kira, ni dai ba zan ce me yake cewa ba, sai na kamar yana kwatance inda yake ne. Bayan ya kammala wayar ne yana ƙoƙarin sanyawa cikin aljihu. Kawai ya ji mutum yana ƙaƙumarsa kamar za a shige cikin jikinsa. Da sauri ya kalli gefen hagunsa inda tana yake jin alamun mutum ɗin. Aiko Fatu ya gani tsaye ta kama gefen rigarsa. Jikinta har rawa yake tana ɓoye fuskarta a jikinsa. Hannunsa ya sanya tare da kamo hannunta ya dawo da ita zuwa gabansa. Sai da ɗan hare ta kafin ya ce, menene kuma? Ya faɗa cikin salon maganarsa kamar baya so. A hankali Fatu ta nuna masa wasu matasa kusan su 10 da suka tsaya suna kallon su. Ta ce, waɗancan ne ke ta kallo na. Kallon gurin matasan ya ga yadda suka kafe su da ido. Mun ba kowa suke kallon ba face Fatu. Nan da na ji wani ɓacin rai da ciwon zuciya ya turnike shi. Cikin hanzar ya mai da Fatu bayansa yana mai hararar matasan. Zuciyarsa kamar za ta fito don tsabar ɓacin rai. Gaba ɗaya ya ji gurin ya yi masa baƙi ƙirin. Ba ma ya sanya tsayuwa a gurin. Naga cikin zafin nama ya fusgi hannun Fatu suka fara tafiya. Mai sai da wayoyin yana ta masa godiya da Allah ya kiyaye amma ko saurarsa bai yi ba. Jan wani wuri ya koma tare da tsayawa. Shi kaɗai sai huci yake. Dan za su tsaya suna kallon ta. Shi ba sai gama kamar ɗayan ƙirjinta yake kallo. Cikin sauri ya juyo tare da kallon Fatu. Tun daga sama har ƙasa. Ba wani abu da ta bayyana a jikinta wanda za a ce shigarta ba ta yi daidai ba. Sai dai fa idan ka kura mata ido za ka iya gane babu tsiya a jikinta. Lallai kenan ba ta sanya a jiki. Ke me yasa biki saka wannan abin ba kafin ki sa rigar? Ya faɗa cikin fushi da ɓacin rai. Kallon sa Fatu yi cikin rashin fahimta don ba ta gane me yake nufi ba. Kawai sai ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, ka yi haƙuri ni ban ga komai ba. Inda rigar ba. Ta faɗa muryar ta rawa yake alamun za ta yi kuka. Har ya buɗe baki zai yi magana ya ji wayarsa na ringin. Tsaki ya yi kafin ya ɗaga kal ɗin. Shirya na tsawon lokaci kafin ya ce, yes, I saw them. Ya kashe wayar. Ɗan fitowa daga gurin da suke tsaye na ga ya ɗaga hannunsa. Wata tsulaliyar mata na ga ta tawo gare shi su. Ba kwakwacin ƙararta. Kallo ɗaya za ka yi motar ka san an ɓadda naira a gurin. Bakin motar ta yi a gabansa kafin mai rukon ya fito cikin sauri yana faɗin. You are hungry, welcome back, sir. Mutumin ya faɗa yana mai durƙusa har ƙasa a gaban Adib. Ka faɗa mutumin Adib ya dafa tare da miƙar da shi tsaye sannan ya ɗan rungume shi. Yana mai bubbuga bayansa. Let's go, Hisham. Adib ya faɗa yana mai nufar motar. Da sauri wanda aka kira da Hisham ya buɗe Adib motar. Shi ko ya shiga gidan baya ya zauna. Hamma. Fatu ta faɗa cikin sauri tana mai ƙarasowa jikin motar. Ganin ya shige cikin motar yana ƙoƙarin barci. Adib kuwa da gangan ya yi banza da ita. In ta ga dama ta ƙaraso ta shiga motar. Don haushin da yake ji sosai. Ai da gangan ta wani tsaya wasu banza yake ƙare mata kallo. Hisham ne ya kalli Fatu ya ce, ‘yan mata lafiya kuwa?’ Shagwaɓe fuska Fatu yi tana kallon Adib ta ce, ‘Gurin Hamma zani gashi nan a cikin nan?’ Ta faɗa tana mai nuna Adib wanda ya wani ɗauke kai. Yallaɓai this, let her in. Adib ya faɗa cikin katse Hisham. Yassa. Hisham ya faɗa cikin bin umarni ya kauce daga bakin ƙofar motar. Yana mai cewa Fatu ta shiga. Da sauri kuwa ta shige kusa da Adib ta zauna. Har da sauki ajiyar zuciya. A hankali ta sanya hannunta tare da riƙe gaifar rigar Adib. Tana kalle-kallen motar. Banda faɗuwa ba abin da gaban da ke yi. Yallaɓai, waya are we going now? Hisham ya tambaya cikin girmamawa. Abuja. Adib ya faɗa tare da kwantar da kansa cikin kujerar. AC na ratsa shi ta ko'ina. Na Hisham ya kunna mota suka cilla sai Abuja. Ko daga Abuja kuma sai ina? Tafiya suke cikin motar ba tare da kowa ya ƙara cewa komai ba. Ba abin da ke tashi cikin motar sai sanyin AC da daɗin ƙamshi. Gefe guda kuma ya ga Asidas ce ke tashi cikin suwatul mulk. Gaba ɗaya zuciyoyinsu sun samu nutsuwa. Yin wacce mai saurin Alƙur'ani ke samu ta goma shi da ita. Adib yana kwance cikin kujerar idanuwansa a limshe. A hankali yake ɗan motsa bakinsa yana bin ƙira al'adarsa kenan dama shi. Inda yana cikin mota to karatun Ƙur'ani yake sauraro. Yayin da cikin ƙarƙashin zuciyarsa yake jin wani irin farin ciki da annashuwa. Duk da bai san tsawon lokacin da ya ɗauka cikin yanayi na wata halitta ba. Amma yana ji a jikinsa cewa ya yi kewa ahalinsa fiye da yadda yake tunani. Ba abin da yake fata da buri irin a ce ya gan shi kusa da Abi da Ammi. Kowane yanayi za su shiga idan suka gan shi. Tunanin da Adib yake ta yi kenan cikin zuciyarsa. Hakan yana hana masa fahimtar halin da Fatu ke ciki. Wato ta takure jikinta sosai. Sai ga wasu sanyi take yi. Sosai sanyin mota ke damunta ga wani irin yanayi na kewar babbanta da ke taso mata. Sosai ta kuntaci cikin Adib a ƙoƙarinta na samun gurin da ta ci ɗumi.
A hankali ta ɗan zakuɗa kaɗan zuwa jikinsa ta yadda haka haɓaɗarta na gugar tasa. Kuma har zuwa wannan lokacin tana riƙe da gefen rigarsa. Shi kuwa a dubjin an ɗan bige shi ya sa shi buɗe idanuwansa a hankali. Ɗan juyowa yana kallon Fatu wata ta yi liƙus a jikinsa tana karkarwa. Da masu sauraro bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa kada dai ku manta masu sauraro ku danna mana subscribe na wannan channel din namu mai suna Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka daura domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.